daga nan zuwa inda ya je ya yi wannan munajati din ta ninka wannan da ya yi daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai ba a wannan shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya ce fa abuduhu to ka bauta masa ka bauta wa Allah kai tsaye wasbir li ibadati kuma jama'a mutum ne hakuri da bautar Allah duk inda sako yake kauce masa kuma jama'a duk inda ka tafi a duniya in kai gabas ka shuka alheri in kai yamma ka shuka alheri in kai kudu ka shuka alheri in kai arewa ka shuka alheri duk inda kake a bangon duniya ka sa shuka alheri matafi ne kai tafiya zaka duk sanda karatu ya zo mana maganar zulkarnaini nan da suka tambaya ba ku ji Allah ya ce inna makkanna lahu bil arabi wa atainahu min kulli shay'in sababa ba mun bashi iko a bayan kasa mun bashi sabab da kowane abu fa atba as-sababa sai bu sababin nan hatta idza balaga madali ash-shamsi wajada ha tagaribu magharib ash-shamsi wajada ha tagaribu fi ainin ali'a وجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيه حسنا yayi tafi da ya tashi ya hau girgije iko Allah ya bashi shi Zulkarnain yana daga cikin mutanen da suka mallaki duniya a zamanin su da yayi nan sai da yaje mafadar rana yaje wurin da inda take faduwa yaga tana faduwa ne akan wani idan ruwa na tabo amma ba wai asalin inda rana take faduwa na kashi ba a inda karshen dan adam yake zuwa yaga in ka je karshen wurin zaka ga rana ta yo kasa kamar ta hade da tawo sai ya samu wasu mutane a wurin sai Allah ya ce masa ya Zulkarnain ya kai Zulkarnain waɗannan mutane imma an tu'azibu wa imma an tattafi da fiye husna ko ka azabtar da su ko kuma ka karbi kyautatawa daga wurin su amma Zulkarnain sai ya ci jarrabawa sai ya ce amma man zalama fa sawfa nu'azibu wanda ya zalunci a cikin su to za mu azabtar da shi wa amma man amana wa amila salihan amma duk wanda ya yi imani ya aiki na kwarai ai fa sana qulu lahu min amrihi yusra sai mu ce masa ya samu sauki a cikin al'amuransa masa baka masa kun ga anan yayi musu ne yayi adalci a wurin bai bautar da su ba ya dora su akan hanyar addini daga nan da dirkan ne ya tashi bai zabe ko ina ba fa adba as-sababa hatta idza balaga madali ash-shams sai gun da rana take fitowa kuma wajadaha sai ya samu rana ta dalibu tana fitowa ne ala qaumin akan wasu mutane lam naj'alahum min duni hasitra su tsakanin su da rana ba sa kwata da shabaki su garin su baya gini kasar gun gini bai zama a kanta anan ya samu waɗannan mutane su kuma haka suke ɗan rana ta fito sai dai suka kuzazzabu sannan ya ƙara bi ikon da Allah ya bashi ba'ad sababa ya ƙara bin wani ikon hatta idza balaga baina sadafain har yaje wata mahada ta duwatsu guda biyu wanda da min dune ma kauman la yakaduna yafqahuna qawla shi kuma sai ya samu wadansu mutane su kuma ba sa iya fahimtar magana yayi amfani da ikon nan da Allah ya bashi ya zance da su qalu suka ce masa ya Zulkarnaini ya kai Zulkarnaini inna ya juja wa ma juja mufsidina fil ardi fa hal naj'alu laka karajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda jama'a ku gane abin da nake so kai ku nuna ina zo nuna muku duk inda kana fa Allah ya baka iko duk abin da kaga Allah ya baka a duniyar nan ya baka dan ka rubayi aiki da shi matabi ne kai fa innaka rahilun a hanya kake wa ba'da fa innal mauta la budda nazilun jama'a ko ba jima ko ba da wata ran mutuwa ta sauka a gidan ko a ina kake da sane ka wannan son nuna muku ayyukan da Zulkarnaini da ya bi girgijan nan sai ya je bainas sadafaini tsakanin wani dutse guda biyu ya samu wasu mutane ba su iya fahimtar magana amma yayi magana da su kalu suka ce masa ya Zulkarnaini ya kai Zulkarnaini inna yajuja da yajuju da majuju mufsidina fil ardi yan ta'adda ne a bayan kasa suna shigo mana gari su kakkashe mana mutane su kwasan mana dukiya haka suke mana tsawon zamani fa hal naj'alu laka karaja ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda shin zai yi mu hada ma lada mu baka lada ka sa tsakanin mu da tsakanin
da su, kai mana shamaki wanda ba za su iya shigo mana gari ba. Kun ga me ya kamata ya ce? Sai ya ce ku haɗo kuɗi ni da ko talaka ne. Kun gane Hausa ta, mai 500 a wurin mai naira 50, wani ikonsa ikon naira 50 ne, duk ƙarfinsa ba zai iya wuce ta ba. Naira 100 ta zama babban kuɗi bai da hanyarta. Sai Allah ya ce me liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kar ka dinga karatu ka dauka da masu kuɗi ake. Gwargwadon abin da Allah ya baka shine karfinka. Ai Allah ne yake aje mutum, wani rayuwarsa akan 10,000 aka aje shi, duk karfinsa ba zai wuce ta ba. Wani kuma an kai shi miliyan 100, duk karfinsa anan ya tsaya. Idan Allah ya tashi turn over, sai ka waye gari ka ga mai miliyan 100 ya da 10,000 ta fi karfinsa. Shi kuma wannan mai 10,000 sai ya gan shi ya fi karfin miliyan 100 rana ɗaya. Wata rana an nuna mu mutum a nan wurin gidan ranar da yana wucewa, yana tafiya a ƙasa. Wani ya ce mun kaga mutumin nan wallahi ya bada mota a garin nan sun fi 40, amma yanzu mashin ma bai da shi. To haka Allah yake, ya ja wani a ɗaga shi. To duk abin da Allah ya baka jama'a, taimaki halitta da shi. Shugaban halittar gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk ikonsa halitta yayi wa aiki. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ai ba yayi wa aiki. Saboda haka jama'a, duk wanda Allah ya bashi iko yayi aiki, Zulkarnain yace ma makanni fi rabbi kayr. Abinda Allah ya bani ai ya fi alheri da wanda za ku bani. Yace fa ayuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainaha radama. Su sun nemi saddan ne, imana shamaki. Kai mana shamaki, kamar kai ne kace mutum ya ma rufin kwano sai ce bari ai ma dake. Zulkarnain ne to bari mu muku dake tsakanin ku da su. Yace atuni zubaral hadid hatta idza sawa baina sadafain. Yace to ku zo min da karyayyen karfi, aje a nemo karafa a kakkarya hatta idza sawa baina sadafain, har sai an daidaita tsakanin wannan katanga, wannan dutse da wannan dutse. Sannan yace a zo da narkakken gaci kuma na karfi. Yace a ukuri alaiku, kawo min shi a zuba a kai. Sannan yace qala anfiqu hatta idza ja'alahu naran, a dinga hura wannan karfan da wannan narkakken karfan kuma da aka zuba, sai sun hadu sun koma wuta. Aka yi wannan aiki, aka hada wannan mahaɗar dutse, sai da aka mai da shi wuta. Ya haɗa karfe da karfe suka haɗu, katanga ta haɗu. Sannan ya ce musu to fa mastadawu an ya zaharu da kuma mastadawu na gaba. Wannan katanga da aka yi, ya jin da ma ba za su iya huda ta ba, kuma ba za su iya hauro ta ba. Amma ku kwana da shiri, fa iza ja'a wa'du rabbi ja'alahu dakka'a wa kana wa'du rabbi haqqan. Yace jama'a, Zulkarnain ya shaida mu yace idan al'amarin Allah ya zo duniya ta zo ƙarshe, wannan katanga za ta rubuta. Hankalinsu ya tashi, yaya za ta rubuce? Ba yadda za a yi. Yace ai wa kana wa'du rabbi haqqan, alƙawarin ubangiji gaskiya ne, ba makawa sai ta rushe. Amma dai yanzu za ku zauna da ɗan lokaci. To makasudin wannan abu jama'a, duk wanda Allah ya bashi wani iko a bayan ƙasa, ka taimaki halinka da ikon da Allah ya baka komai kankantarsa. Za ta rana za ka zo ka tarar da shi. Yace to tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya wa ma tanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma bayna aydina wa ma khalfana wa ma bayna zalik wa ma kana rabbuka nasiya. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma hal ta'lamu lahu samiyya fa'bud wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Ubangijin sammai da kasai kai hakuri da bautarsa. Yace shin ka taba jin wani takwararsa? Na ويقول الإنسان وإذا ما مت لسوف أخرج حيا. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. ويقول الإنسان أبي بن خلف ko aka ce
asibin wa'il ne cikin subi dai suka sama suke cewa wai yanzu a izama mitu yanzu mu idan mun mutu da sauka ukuratu hayya wai za a ƙara tayin da Musa babbi wai kana nufin yanzu suke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wai idan ma mun mutu wai har ma za a ƙara tayin da Musa babbi wai mu ƙara dawowa har a mana wani hisabi har a tambaye mu ma mun yi wani laifi na wai suke tambaya wai za a ƙara na أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا ووربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا Allah ya ce to ga mutum ya yi tambaya wai idan mun mutu za a tada mu Allah ya ce a wala yazkurul insanu anna khalaqnahu min qabl wa lam yakun shay'a yace to kai dan adam baka da tunani ne ka manta mu muka halitta ka da ai babu kai da yi ka to dan na ce in ka mutu zan ƙara tada kai sai zama maka kuma wani sabon abu yace dan adam da yayi tunani ba anna khalaqnahu min qabl wa lam yakun shay'a da can ai babu kai yace hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura da can ba ai wani lokaci da babu kai ba an san ka yanzu da cikin wannan shekara 100 akwai wanda ya san ma za a yi mu za mu zo to ba gashi mun zo ba ina kakannin mu na baya kuma ba sun tafi ba to yace awala ya zakul insanu shi mutum bai yi tunani ba annaka laqanahu mun halitta shi min kabalu kafin ya zo wannan lokaci a dole da babu shi wannan yace kai ba ran ga ya muku قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كغايا musu innal awwalina da mutanen farko wanda suka zo wal akhirina da wanda za su zo a nan gaba da majmu'una za a tada su ila miqati yawmin ma'lum zuwa ga wani yini wanda yake sanannen yini idan ya zo kowa sai ya zo wurin da wani wurin suka cewa qala man yari za mu yi rahim wane ne ya rasu da shekara 20 Yusha'u ya rasu sai Kalibu ya zama shine annabin bani Isra'ila Kalibu alaihi salam da Kalibu ya rasu sai Allah ya rada musu annabi ana ce masa Hizqil alaihi salam bayan Hizqil ya rasu sai Allah ya turo musu wa Ilyasu alaihi salam bayan Ilyasu ya rasu sai Allah ya tada musu da wa Alyasu alaihi salam to da Alyasu alaihi salam ya rasu sai bani Isra'ila suka zauna ba annabi ba mai wa'azi shi ko mai wa'azi ne gargadi ne mutane a gyara sai mutanen bani Isra'ila suka koma banna da ta'addanci da mutane sun koma banna to masifa ta dinga da rabu su bani Isra'ila da karfin su da suka koma banna Allah ya turo amalikawa suka zo sai karkashe su suka ruguje musu gidaje suka kwashe musu yayaye da sauransu har Allah yake ba mu labari yace alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'd Musa iz qalu nabiyyin lahu ib'aslana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykum al-qitalu alla tuqatilu qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abnaina falamma kutiba alayhim al-qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizzalimin وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت ساعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين فلما فصل طالوت بجنوده قال إن الله مبتليكم بنهار ومن شرب منه فليس مني ولمن لقاه إنه مني إلا من شرب غرفة يده فشربوا منه إلا قليلا فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا
allazina yazunnuna annahum mulaqullahi inda nake so in kawo muku kenan kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillahi wallahu ma'as sabirin me ya faru da karshe fa hazamuhum bi iznillah wa qatala dawud jalut wa atahu Allahu mulka wa hikmata wa allamahu mimma yasha. abin da nake so in kawo muku yace baka gani ba alamtar ilmi mala'in min bani isra'ila lokacin da aka zo aka yi bani isra'ila wannan kisan kai a karkashe musu mutane sai suka tafi wurin annabinsu Shamwilu suka ce Shamwilu alaihi salam an kakkashe mana ƴan uwa an kwashe mana dukiya sun kwashe mana ƴaƴa wurin guda 440 saboda haka ibu aslana malikan ka roƙa mana Allah ya naɗa mana komanda wanda za mu je mu yaƙi amalikawa nuqatil fi sabilillah za mu je mu yaƙi dan daga kalmar Allah ai sharadin yaƙi ya cika an zo an kakkashe mu an kwace mana dukiya ai dole mu je mu yaƙi. annabi Shamwilu alaihi salam ya ce musu hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu yanzu ku shin ba ku gudu in Allah ya wajabta muku yaƙi kar ba ku je ku kasa yaƙi ku zo da kanku ku ce a rubuta muku yaƙi in aka je aka rubuta muku yaƙi kar ku zo ku kasa yaƙi. Kalu sai suka ce wa malana Allah nuqatila fi sabilillah yaya ba za mu yaƙi ba wa kad ukhrijna min diyarina bayan an zo an fitar da mu daga gidajen mu an kwashe mana ƴaƴanmu wa abna'ina da ƴaƴanmu duk an kwakwashe an rurrusa mana gida. Allah ya ce falan ma kutuba alaihimul qitalu lokacin da aka ce musu ga yaƙin tawallau sai suka juya baya suka gudu wallahu alimun bizzalimin Allah shine mafi sani. Ya za a ce ɗaluta wani mutum haka kawai a ɗauko shi wanda shi ba kowa ba anna ya kulla mulku alaina wa nahnu ahqqu bil mulki minhu bayan mu muka fi cancanta Allah ya nada kuma shi Allah haka yake zaben sa sai kaga wanda baya zato ya bashi ya zama wani babba wanda kake gani yake zato sai ga ya dawo a ƙasa suka ce yaya Allah zai nada mana ɗaluta wa nahnu ahqqu bil mulki minhu bayan mu muka fi cancanta da mulki kuma wannan bi ta sa'atan min al-mali bayan nan ma shi ɗaluta ma talaka ne da za a ce a ɗauki wannan talaka Allah ya naɗa mana shi to ka zama shi Allah ya zaɓen sa an gaba annabin sai ya gaya masa inna Allah astafahu alaikum ai Allah ya riga ya zaɓi ɗaluta ko kuna so ko ba ku so Allah ya riga ya naɗa ɗaluta wa zadahu basatan fil ilmi wal jism Allah ya ƙara masa sani akan yaki wal jism kuma Allah ya sa masa kwarjini da ƙarfin jiki na yaki wanda yake so ya tabbatar ya je ya gwada tarasa yanzu in ka san karfin sa ajiya a yau ka je ka tare shi daga ƙarshe ma annabin ya gaya musu wallahu shi Allah yu'ti mulkahu man yasha'u yana bada mulkin sa a gurin wanda ya ga dama ne wallahu kuma shi Allah maganar talauci da kuka ce bai da kuɗi ai wallahu wasi'un alim Allah ai shine mai yalwa masani ku da kuke da kuɗin ku ka ba kanku to kaga an ba su amsa to ya zamu mu tabbatar shi annabi ne wa qala lahum nabiyyu kuma Allah ya ce a gaya muku inna ayata mulki shaidar cewa shi ne ya zama jagora ya zama komanda an yi a ce kuma tabu fi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al-malaika inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin sai da ku gane daluta aka nada mu komanda shine ga alamu an yi a ce kuma tabuta akwai akwatin za ta zo akwati ce za ta zo da kanta ita wannan akwatin an yi a ce ku da fi sakinatun min rabbikum in kuwa ga akwatin ai kuna samun nutsuwa a cikin akwatin idan ka duba wa baqiyatun min ma taraka ala haruna alu Musa wa ala haruna a cikin akwatin in kuka duba za ku tarar da karyayyun allo na at-taura in kuka leka akwatin za ku ga takalman annabi Musa in kuka leka akwatin za ku ga sanda annabi Musa za ku ga sanda annabi Haruna a cikin akwatin za ku ga rawanin annabi Haruna tahmiluhul malaika kuma wannan akwati ba dauka zai ba a malaiku ya su dauke shi wannan akwati ko dai a ce ku je a zazzauna a wuri wanda ya sauka a gaban sa shine komanda ko kuma aka ce wannan akwati ya sauka ne a gidan daluta aka ganshi kawai ya sauka dan a tabbatar masa da shine komanda kun ga sai me akwati ya zo ya sauka sai me ya rage musu sai yaki
Allah ce inna fi zalika cikin wannan abin da ayatan lakum akwai aya a wurin ku in kuntum mu'minin ku kasance masu imani. Saboda haka yanzu Daluta ya zama shine komanda. Me ya rage sai ɗiba sojoji. Daluta alaihi salam, Shamwilu alaihi salam, Daluta a wannan lokaci ya ɗebi sojoji wanda zai tafi yaƙi mutum 80,000. To shi Daluta komanda ne, shi kuma annabi Shamwilu shine mai bada sako daga Allah. Kun gane yadda aikin yake? Shamwilu shi ke bada sako, Allah ya ce ayi kaza. Shi kuma Daluta shine komandan yaki. Akwai sauran lokaci da ma ko lokaci yayi. To ana nan annabi Shamwilu alaihi salam an hada komandoji, an shirya yaki, sojoji sun fito da kayan training da komai za a tafi wurin Amalikawa a je ayi wannan yaki. Sai Shamwilu ya gaya wa Daluta, ya ce to kun san za a samu jarrabawa a cikin wannan tafiya ba. Kun san shi harkar soja, Qur'ani ya koyar ma da soja sai ya samu training na wahala. Saboda in ba haka ba, in bai samu training ba sai ya gaza ya aure. Shi yasa sai Allah ya musu training da shan ruwa. Aka ce za a zo wurin ruwa amma ba za a sha ba. Yace to jarrabawa da za a samu, inna Allaha mubtaliikum bi nahrin. Allah zai muku jarrabawa da wata korama. Ita ce korama wani kogi ne a nan tsakanin Urdun da Palestine, kogin Urdun a nan wurin ne. Aka ce to in aka je wannan ruwan, kada wanda ya je sha wannan ruwan. Kun ji jarrabawa. In aka je wannan, kada wani soja ya je ya ɗebi wannan ruwa ya sha. Faman shariba minhu, duk wanda ya sha falaysa minni, baya tare da ni. Illa man iktarafa qurbatan bi, sai dai duk wanda zai sha din ya kwamfata da hannunsa yayi kurba daya. Ita aka yadda a yi. To aka tashi aka je wurin ruwa ga zafin rana. Waɗansu sai suka ce gaskiya su sun sha ruwa. Waɗansu kuma suka yi kamfata ɗaya suka sha. Allah ya ce fatariku minhu illa qalilan minhu, sai suka sha ruwan sai ƴan kaɗan daga ciki. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, lokacin da sarki Daluta ya tsallake wannan korama shi da wanda suka yi imani, dukkan wanda suka sha ruwa sai suka ce su ba za su yaki ba. Qalu la naqata lil yawmi bi Daluta wa jibril, mu ba za mu iya wannan yaki da waɗannan mutane da za a je a yaƙa ba. A cikin sojojin nan da Daluta ya ɗiba mutum 80,000 ɗin nan, aka samu mutum 79,677 suka ce ba za su yaki ba. Gashi kuma waɗancan runduna sun fito yaki, suka ce su juyawa za su. Ya rage saura mutum nawa? Mutum 313 su ce za su tinkari rundunar dubunnan mutane. Kun ga aiki ya zo, amma saboda rike umarnin Allah suka ce ba za su saba ba. Tun da suka ɗauko alƙawari sai sun cika. Suka ce kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillahi wallahu ma'as sabirin. Suka ce su koma din, ai ƴan ƙaramar runduna tana iya rinjayar runduna mai yawa da ƙarfin Allah. Abin da nake so nuna muku, duk abin da za ka yi ka sa ƙarfin Allah sai ya yi. Ka yadda Allah shi ne mai yi. Mutum 313 ina su ina tunkarar rundunoni na mutane dubunnai. Amma Allah ya ce walamma barazu li Jaluta wa junubi, lokacin da suka zo suka yi mubaraza, suka yi fuska da su, ga wannan runduna mai bala'in yawa, ga su ƴan kaɗan, ɗiyan wanzu sun koma. Sai suka yi addu'a. A cikin addu'a da suka yi, ƙalu da suka ce rabbana ya ubangiji afrik alaina sabaran, Allah ka zuba mana hakuri. Wannan yaki in ba hakuri ba zai tinkara ba. Wasabbit aqdamana, kuma Allah ka tabbatar da daga mu kada wuya ko kisa ya samu. Wansurna, kuma Allah ka taimaka mana ala alqawmil kafirina, akan waɗannan kafirai. To duk abin da zaka yi jama'a ka nemi taimakon Allah sai ka samu nasara. Da suka yi wannan runduna, Allah ya ce a cikin wannan lokacin fa hazamuhum, sai suka karya waccan rundunar ta kafirai mai yawa bi izinin lahi, da ƙarfin Allah da yadda Allah.
ana fara yaki wa qatala Dawud Jaluta. Allah ya ce sai annabi Dawud shi ma yana cikin sojoji amma yana dan karamin yaro, sai ya samu nasara, sai ya kashe kwamandan wancan rundunar. Kashe su da sai ya karya karfin wancan kwamanda, hankalinsa sai ya tashi. Ga Dawud da dan karami, ga shi ya kashe mutumin da an ce shi kadai ma yana iya gama da runduna. Suka ce kai wannan mutane tun da wani dan karamin su ya kashe babban bai taso a cikin wurin masu ɓannan da zai yi, saboda haka kowa kawai ya ɓaci kansa. Sai ya iya karya ma waɗancan. Allah ya ce wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha. Bayan an yi wannan yaki sun ci nasara, bayan shekara 7 sai Hizqilu Shamwilu sai ya rasu. Bayan shekara 7 sai sarki Daluta komanda sai ya rasu. Sai Allah ya tara da milkin da annabta Shamwilu duk sai ya ba annabi Dawud alaihi salam. Allah ya ce wa atahu Allahu al-mulka, sai Allah ya ba wa Dawud mulkin Shamwilu. Wal hikmata, ya bashi annabta, ya bashi mulkin Daluta, ya bashi kuma annabta Shamwilu. Wa allamahu mimma yasha'u, kuma Allah ya sanar da shi wasu abubuwa daban-daban. Sai zai hana ku aiki irin na Dawuda. Dawuda mutum ne mai godiya. Wa qalilun min ibadiy shakur, amma kadan ne daga cikin mutane suke godiya. Wa Allah ya sanar da Dawuda abu daban-daban saboda lokaci za mu takaita a nan, amma abin da nake nunawa duk abin da muka ji na karatun nan, jama'a karka ji karatun ka aji, ka ji karatun ka yi aiki da shi. Kuma kowa ina ƙara gaya muku duk ikon da Allah ya baka kowane iri ne, ko na lafiya ne, ka yi aiki da shi ka taimaki bayi. Allah bai da abin da ya wuce ɗan adam a wannan doron ƙasa. Duk abin da kake ka taimaka wa bayi, wata rana tafiya za ka yi. Kullum kirga mana kwanaki ake, kullum kirga mana kwanaki ake. Muna nisa da duniya, jama'a muna matsa kusa da kabarin. To mu dage mu yi kokari. Sannan jama'a wanda suka kawo mana wannan da littafai, muna addu'a ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Wanda suke ijtihadi akan wannan masallaci daban-daban, ubangiji Allah ya musu sakayya da alheri. Duk abin da kai jama'a wata ran zaka tarar da shi. Suna ta kokari, suna ta bada ƙarfi akan tafiyar karatu. Gashi yanzu an samu littafai na ashfa da idan za mu yi da cikin izinin Allah ta'ala da ke karanta da tarihi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama mun same su. Sannan wannan alqur'ani kuma da ke zuwa da shi, jama'a masu kokari su dinga kokari suna dubawa abin da ka tsinta ka ganshi a zahiri, saboda wata rana duk wanda gani gaba yake, wanda ya rage shine mai isarwa. Kuma yanzu mu nan abin da muka yi ko karantar abin da ka dauka ka koya ma wani, shi kuma can zai isar. Tafiya ake, ba wasu muka tarar ba. Yanzu da aka nuna maka hoton yan bala ga kowa ya tafi, ba wannan kamar da kullum nake bada misali daga karshe. Idan ka dauka yanzu tun daga unguwar Sunusi ka bi wannan titin sai ka kai har baya sabi, duk mutanen da suka karɓi wannan filin suka gina shi da hannu duk sun tafi shekara 50 ba shi za ka gani ba. Allah sa kun gane, duk gidan da ya gani ka je kai sallama aka ce Alhaji ya fito wani kaza ne, idan ka tafi kada bayan shekara 50 kai sallama ka ce Alhaji wani kace na ba shi zai fito ba. Allah sa an fahimci wannan. To jama'a akan hanya ai abinda makaranta Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Damuwoyi da suke damu mu Allah kai mana maganin su. Kuma jama'a kar mutum ya zauna ya zama a cikin damuwa, ya ta addu'a. Ba abin da ya fi karfin Allah, duk abin da ka nema Allah zai maka, duk abin da kake nema Allah yana da shi ba adadi. To rabbana taqabbal minna innaka antal mujibud du'a wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika